Nura M Inuwa ko Hamisu Breaker, wane ne a cikinsu ya fi iya waƙar soyayya? A cikin shirin namu na yau akan haka za mu tattauna, don haka sai ku biyo mu ku saurara. Idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan shirin namu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da kasancewa da mu a kodayaushe. Mutane da dama na ganin tun da ake mawaƙa a cikin Kannywood ba a taɓa yin mawaƙi wanda ya iya waƙar soyayya ba kamar Nura M Inuwa. Amma kuma a cikin 'yan kwanakin nan wayansu da dama kuma suna ganin kamar Hamisu Breaker a yanzu ya kusan danne dukkanin wayansu mawaƙa na arewacin Najeriya. A cikin 'yan kwanakin da suka gabata, an ga shahararren mawaƙin nan Nura M Inuwa a shafinsa na sada zumunta na Instagram. Ya saki wayansu baituka kaɗan daga cikin sabon album ɗin shi na 2021, inda ya matuƙar bawa duniya mamaki, ta yadda mutane da dama suke rububin ko zumuɗin son siga lokacin da Nura M Inuwa zai saki wannan album ɗin. Ma'ana dai ya sosawa masoya inda yake musu ƙaiƙayi. Hakan yana nunawa har yanzu Nura M Inuwa shine wanda ya fi iya waƙar soyayya a gurin wayansu. Amma shin ku menene ra'ayinku? Nura M Inuwa ne ko Hamisu Breaker? Don haka muna sauraron ku. Za ku iya yi mana comment da dukkan wani wanda kuke ganin shine gwaninka a ƙasan wannan bidiyon. Ma'ana ka rubuta sunan wanda kake ganin shine gwaninka a cikin a ƙasan wannan bidiyon.